Fati Town sai ne ma kanta da baka taba tunani ba. Sai na biyu Soja Boy. Soja Boy abin da yasa nake jin haushi a kanka shine tare muke da kai. Abokinmu ne kai ko ba komai ai an ce ana barin halakko don kunya. Ya kamata sai ka kalla ka ga ai bai kamata a ce kai mana kudin gora ba. Kawai ka zo ka kalle mu daga ka haɗe muka ce wai da yan kane wai mu maroka ne. Ni na taba roƙanka. Kuna taɓa roƙon wannan ka muna ka taɓa ne an ce ni na roƙi wani ka san kalmar roƙo kuwa ka fa kai ka ƙara Allah gurin wani bawansa. Ni ban da ne ni ba maroƙi ba ne ni dan fim ne kuma ina alfahari da sana'ar fim amma ba da fim kaɗai na dogara ba. Ina da famasi ne da ni ba da alfahari ba Allah ne ban kuma a cikin fim ɗin na fara samun jarin da na buɗe famasi. Na famasi na babba ne ma ba ƙarami ba duk wanda ya san area da yake ya san famasi na nawa ne magani ma na naira 10 ban taɓa ciwo bashi ba. Jari na ne kaga ko ai na girma kace mun maroki haka duk mutanen mu da kake ta kade mu kake cewa maroka Soja Boy a yan Kano din fa akwai wanda iya gidan da Allah ya mallaka mai kuma a masana'antar Kano din ya samu gidansa kane duk abin da kake wai kai kana da kuɗi kai samu kuɗi har kuɗin da zaka samu na ƙarshen rayuwarka Allah ne ya san gobe amma bana jin za ka yi makin nan abin da suka yi maki saboda haka alfahari sabba ce ta jahilci. Ne ma kallon mai hankali mai ilimi amma abubuwan da kake da sun sha bamban da ɗabi'un masu ilimi kana yin kuskure duk lokacin da kake da kikantar ka kai kaza ban taba cewa ba ban taba magana kan shayin ka da wani ba saboda ai ba yadda za a yi nema in kana ba daidai ba kai da wanda ya halicce ka da duniya ba mai shirya sai Allah ko annaban Allah ba sa shiryawa isar da sakon da Allah ya ba su kaga mu suwaye da zamu zo mu ce kana mu ba ma yi ai misali dukkanin marayuwar da muke ba akan daidai muke ba su ba zan dauka aiwata kan ce kana ba daidai ba kowa ya da sauransu amma dai wannan abin da kai kuskure ne to ni ba maroki ba ne haka na tabbata ba iya ni kaɗai ne muke da alaƙa ni da kai ba wacce muke mutunta juna har waya muna yi ni da kai amma baka kalli ko mutum ne ba wai ka haɗe mu duka ka ce mana wai maroka bayan muna da iyaye muna da iyali muna da yaya muna da yan uwa na nesa da na kusa kawai sai ka gani kuna mutuwa kullum ba wani abu da kuke aibata shi masana'antar biyu naga duk inda ka zo kaga mutanen banza in Allah da zaka samu na kirki ko da ba su da yawa ka in ka samu mutanen kirki dole sai ka samu na banza ko ba su da yawa amma kullum kai ne kaza ku ne kuke da arziki wai kai dalilin baba wai to arewa ku ne celebrity ko kuke da kuɗi ai dakikanta ce da takwanta to ni ba na ciki saboda haka duk lokacin da ka kai saboda ai abin da yasa ka gane ma wannan karan kai na farko na biyu duk lokacin baka taba tunani muna da alaka ka daga wani kafa ma me amma kai dai kullum burin ka kai ne celebrity ku ne masu kuɗi wanda kuma kuɗin nan ai arziki na Allah ne inna Allah yanzu kuma ya sha bi gairi hisaba Allah shi yake azarta wanda ya so ba tare da dalili ba a lokacin da ya so kuma ya ba wanda ya so waye kullum ka riga wai mu ne ka waye da sauransu ai gazanci ne to saboda haka tunda dai baka kalla alaƙar da take tsakanin mu ba ka zo kullum sai dai ka haɗe mu ka riga dakanta mu to juma'a ta wuce mun shigo asabar ka daure zaranka ina ba wa masoya na haƙuri wanda za su ji ban yi daidai ba abin ne naga yayi yawa muna da iyaye kawai sai a zo kawai wasu daƙiƙai su zo su riga dakanta mu bai dace ba duk ta yadda wani ya zo don mu ma za mu iya bi ta nan kiyaye na ba ku haƙuri masoya wanne bai mana daɗi ba Allah ya kawo mana da dukkanin abin ki wannan masifa da take arewacin Najeriya ta kici ta kicin yawa kalli Bauchi gari na zaman lafiya amma yadda ya koma dan uwanmu da suke hannun wa'annan tsinannin la'anannu dan uwa duk wanda ya ga bidiyon nan rabuwa kwanakin nan da suka rige mana na wannan wata mai albarma da cikin dare dan Allah mu saka su addu'a mu saka kan mu addu'a idan kana ji a can nesa gobe ba a garin kaza a taɓa yan Bauchi ba su taɓa tunanin za su tsinci kansu a wannan yanayin ba to wata rana inda muke abin zai so mai addu'a Allah shi ya kawo masifa kuma Allah yadda Allah zai kawo mana ƙarshen ta haka shugabannin mu waɗanda suke da hannu a wannan abin da waɗanda suke da damar da za su iya ko magana ce wajen daƙile wannan abin masifa Allah ya jarabce su da irin wannan masifa Allah ya dankwafar da kafirai da kafirci Allah ya ɗaukaka musulunci ya kare musulunci ya kare musulmai a duk inda suke a faɗin duniya ine kowa da kowa fatan alkhairi